Yaƙi ɗan zamba ne. Lallai wannan damisa ta leopard yau ta zo da wani salon yaƙi a zambace. Wato karka damu da cewa ita wannan damisar ka santa a fagen yakin sunkuru da ake kira kwanton ɓauna ko kuma mu ce ambush da harshen turanci. To yau ta canza wani strategist ɗin wanda dama ana son kowace dabba a daji ta kasance da plan A and B and C. To yau sai ta aiko da wata 'yar ƙaramar diyarta, ita kuma ta tsaya cikin shukoki yadda take ganin yadda wannan faɗa zai kaya a wurin garken wildebeest ɗin nan. Idan dai har ana maganar haɗin kai idan ka zo wurin dabbobin wildebeest to lallai ba za ka same shi ba. Ga uwan nan tana nan a cikin sagagi tana ganin ya wannan wildebeest ɗin za su kaya da wannan diyarta ta. Wannan shine salon da ta bullo da shi domin tana son cafkar ɗaya daga cikin waɗannan wildebeest ɗin. Shikenan wildebeest ɗin nan suka zo suka fara jan wannan 'yar ƙaramar. Ana ɗan rigima haka har ma tana ɗan kai musu hari duk dai a cikin wasa. To kuma aka yi daidaito ne su ma wildebeest ɗin suna da ɗan ƙaramin matashi kamar dai ita wannan leopard ɗin. Ya zo yana ɗan janta ana ɗan wasan nan. Dufa a wannan lokacin mahaifiyar na nan a cikin sagagi tana kallon yadda faɗan nan zai kaya da niyyar ta kawo harinta idan sun gama wasa da wannan ƙaramar. Wato dai ta turo ta ne domin janye masa hankali. Su kuma wildebeest ɗin suna tunanin cewa ita kaɗai ce ta zo a wurin nan da ne su rama fansar duk abin da mahaifan nan na ita wannan damisar leopard ɗin take musu. To ashe ba san cewa akwai sauran rana aka ba. Wannan kawai tuggu ne aka shirya da bature yake kira trick. Wato dai wildebeest ɗin sun fara bugun wannan ƙaramar har ma tana kuka wanda hakan ya sa mahaifiyar ta ankara cewa to fa yanzu ne ya kamata ita ma ta fito ta nuna musu cewa dama wannan kawai shiryan al'amari ne kuma haka akai. Ta rugo da gudu inda ita ɗaya ta ruga. Taron wildebeest ɗin nan dukkansu ya zama na banza na wofi domin kuwa duk sun ruga sun kasa ceton ɗan ƙarami a cikinsu. To fa wannan shine rashin haɗin kan da wildebeest yake da shi. Shi yasa na faɗa muku cewa in dai kana neman dabba mara haɗin kai da kaga wildebeest to kar ka ƙara matsawa ko ina domin kuwa nan ne inda kake nema. Yanzu dai gashi wannan damisa ta rabauta da samun ɗan ƙaramin ɗansu su kuma sun ruga domin ceton ransu. Wannan shine sabon strategy ɗin da ta kawo.